na sai sa kamar yadda muka fada bismillah wa salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Yadda muke fada farkon abin da ke daga cikin wannan nasiha shine neman ilimi. Sai sa babu abin da kai ilimi. Na biyu a gurguje shine aiki da ilimi. Bayan mutum ya yi ilimi, wajibi ne kan mutum ya aiki da ilimi. Saboda ilimi, bayan kai wannan ilimi, ta san cewa akwai abu na biyu wanda yake wajibi akan mutum ya yi, shine aiki da ilimi. Kada mutum ya zo, mun zo kwana biyu muna ta wazi ana muna ta nuna mutane, sai mutum ya je ki aiki da shi. Wannan sai zama hujja a gare ka. Al-Qur'an hujjatul laka wa alayk. Kuma ke Qur'ani hujja ce gare ka ko akan ka. Idan kai aiki da shi zai zama hujja a gare ka shiga aljanna, zai tafi ka shiga aljanna. Amma kake aiki da shi sai zama hujja cewa ai ka sani ba kai aiki da shi ba. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Wato sun sani kenan fa wazi ya zo gare su. Sun cewa kaza haramun ne, shirka haramun ne, sun sani. Amma ba su ba su ji ba su aiki da shi ba. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir. Fa'tarafu bi dhanbihim. Sai sa bayan ka ilimi wajibi akan ka ya kai bawan Allah kai aiki da wannan ilimi. Kai aiki da wannan ilimi suna da muhimmanci. Sai sa ya tabbata a cikin hadisan musa da dama wani kin nuna falalan aiki da abin da ka sani da ilimi. Ilimi idan ka da shi baka aiki da shi to zai cutar da kai. Shine me zai zama hujja gare ka shiga, zai zama hujja kanka ka shiga me ka shiga wuta. So da ka sani Allah zai tabbata shi alkiyama, shi ba mutuwar muku manzannai ba an kawo alhamdulillah. Shi ba mutuwar muku manzannai gare ku ba, saboda Allah ba zai taba azumtar mutane ba face sai satar musu da manzo. Wama kunna mu'adhibina hatta nab'ath rasula. Dole sai Allah ya muka mai wazi wajen da muka hanya ta Allah subhanahu wataala. Isa mutun naka ne ka zabi imma shakira wa imma kafur. Hanya biyu ce. To masu wazi kullum suna gaya muna manzo da sassa ya nuna muna hanyoyi guda biyu. Akan mu ne mu zabi wannan hanya. Sai sa wajibi akan mu yi aiki da wannan ilimi. Isa ilimi ya da muhimmanci mu sani. Allah ya daga shari masu neman ilimi, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wanda suke da imani Allah ya daga darajarsu, amma wanda suke da ilimi darajat, sun wuce su iyaka, ba sa iya kama su. So da ka da ilimi mafi yawanci a sa kana tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, inna ma yakhsha Allah min ibadihi al-ulama. Kasancewa kai Allah na ganin ka fa, duk da ka saka ma Allah na ganin ka, sabaka son ka saba Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shine ma'anar ihsan, an ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Allah yana ganin ka duk inda kake. Alladhi yaraka hina taqum wa taqalluba fi sajidi. Allah yana ganin duk abin da muke yi. Sai ka ta mutum ko da shi sama kana muraqabatullah, kuma kake kana ganin cewa Allah na tare da kai, yana ganin ka, yana ya sa da kake yi. Isa ilimi da muhimmanci. Haka kuma aiki da ilimi yana da muhimmanci ya ku ƴan uwa. Aiki da ilimi yana da muhimmanci. Sai sa mawaki ke cewa wa alimun bi ilmihi lam ya'malan mu'azzaban min qabl al-ubad al-wathani. Wanda ke da ilimi baya aiki da ilimi to tashi alkhaima za mai azaba a gaban mai wanda ke bautan gumaka. Kun ga hadisin Abu Hurairah, awwal man tusa'ar fi an-nar yawm al-qiyamah as-salat. Yace Allah da ya so barka, Allah ce a kai so baka da ikhlasin niyya. Sai aiki da ilimi yana da muhimmanci. Aiki da ilimi yana da muhimmanci. Sai sa magabata suna cewa al-ilmu ilman, suna cewa ilimi guda biyu ne. Ilmu ala al-lisan wa ilmu fil qalb. Wanda ke akan harshe da kuma ke a cikin zuciya. Akwai ilimin shi akan harshe ke zai fadi zai ji amma ba zai aiki da shi ba. Amma wanda ya rasa zuciya shine al-ilmu fil qalb. Wanda shi ake so mutum ka samu. Kana sallah kana da khushu'i, ka ga cewa Allah na ganin ka, kuma ya saka mun cewa Allah yana kallon ka. To ne ya samu tun tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ta bata hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sab'atun yadhilluhum Allah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh. Mutane bakwai wanda Allah zai sa su cikin inuwar sa, da ba wata inuwa sai inuwa ta Allah subhanahu wa ta'ala ta shal qiyamah. Daga ciki shine ashab na shafi ta'atillah ko ibadatul rahman.
samari ga kuna mafi yawancin ku ga kuna lokacin kurciya ga karfi amma mafi yawanci zaga ba bautawa Allah subhanahu wataala. An kira sallah lokacin zai bude internet, lokacin zai bude WhatsApp, lokacin zai bude Facebook, ba bautawa Allah subhanahu wataala ya kamata. Ashab nasha fi ta'atillah, wanda ya rayu ya girma a cikin wuri mai Allah subhanahu wataala biyayya. Haka daga cikin wannan bakwai akwai mai ar-rajul qalbu muta'alliq bil masjid, mutum da wato zuciyarsa ta da masallaci, kudin shi daga shi a masallaci. Mutane ne ba sa sallah masallaci a yau, sai shi dake shi kawai ya sallah, ba ganin shi a jama'a, kai unguwa ba san shi a unguwan ba, so da baya sa da me ba sa da jama'a, ba sai da sallah ba yana yi ko baya yi. Haka daga cikin su abin sa da kawo wannan hadisi saboda na karshen, rajulun da'u imra'a, mutum da mace ta kira shi, za ta mansibin, ga ta da dukiya, sarauniya ce, ga ta dukiya, ga kyawu, ga komi, ta kira shi ya zai da ita a dakinta, kamar inda ya faru da Allah kisa ta Nabi Yusuf, ko ba haka ba, wa ghalaqa al-abwab, ko ba haka ba, wa qalat, ta ce bai zo ba kowa, amma bai ce Allah in tafi kurkuku ahabu ilayya, ya fi soyuwa garin da aka ta wanda mummuna aiki take kira na zuwa gare shi. Riwa Nabi Yusuf, muraqabatullah, aka ce wa Allah na me kuma suke faru, Allah na ganin sa, tsoron Allah, taqwa ta Allah subhanahu wataala, haka ke so mutum ya zama. Me zai ce inni akhafu Allah a ƙarshen hadisin, zai ce mutum inni akhafu Allah, babu kuma ga ta sarauniya, ga dukiya, ga kyawu, ga komi, babu ya tarsa a cikin mace, maka zai ce a inni akhafu Allah, ina tsoron Allah, ba sai aikata wannan aiki ba. Wani haka ke so mutum ya zama mai aiki da ilimi, al'amal bil ilm, al'amal bil ilm, kai aiki da wannan ilimi. Haka wasiya ta uku shine ad-da'wa, kira zuwa ga wannan ilimi. Mutum ka san gaskiya, kada ka yi shiru ka ce a kira kamar da kowa ba, a wa alaikum salam, ka kira mutane zuwa ga gaskiyar da ka sani, ka kira mutane zuwa ga ilimin da ka sani, saboda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Duk kuma shi cikakken imani face sai ya so dan wasa bane ke me kake so makanka, ka san wannan abu ya lalace, amma haka sai ka ce dan wanka wa alaikum salam, ka ce ga wannan baban ci wannan, ka saka ya lalace kai da kanka, kai ba ya ci ba, amma haka ka ba da wanka, wani bai dace ba. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. A lokacin san baka so ya same ka, har kuma da wanka kana mai fatan alkhairi a koda yaushe. Haka so mun ya zama ku yi rayuwa cikin aminci, rayuwa na son juna. Wa alaikum salam. Babu ke yi a tsakaninku, wannan amma ke so daga musulmi kenan. Wannan shine la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Haka fadi Allah barkin sarki, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mawidati al hasana wajadil billati hiya ahsan. Wannan ayi gaba da ya son cewa sunan mai yadda zamu yi kyakkyawan mu'amala da ƴan uwanmu, cewa idan ka san gaskiya kira me ka kira mutane zuwa ga wannan gaskiya da ka sani, kar ka san gaskiya kai shiru. So tashi alqiyama mishi zai kai kofin wurin Allah subhanahu wa ta'ala, yace Allah ni da wani ne fa a duniya, ya san gaskiya bai kira ni zuwa gaskiya ba, kuma sa maka kamu cewa bisa ka san gaskiya kai ba ga fada mai gaskiya ba. Sai sa wannan al'umma Allah ya dauka shar wannan al'umma ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuntum khayra umma ukhrijat lin nas ta'muru bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. So da mai kuna kullatarwa akan abin da ke kyawa, haka kuna sotarwa akan mai mummuna. Kasancewa wannan haramu da kace dan wa kaka haka kaza, ba sa da wannan wando, wannan shirka ce, wannan kaza, rabu da wannan duk kamar bayani. Shine al'amru bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Kaga cewa yana sallah baya rukuyi da kyau, kace mana wallahi cikin sallah ka wala da kuyi naka gaskiya bai ba gaskiya, ka gyara haka ke suka nuna masa, wannan shi al'amru bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Aba kai shiru duk mu tafi tare, wannan bala'i ne. Kamar yanzu duka mu hau jigirwa kule ship, sai ga wasu sun ce suna jin kishi, suna bata gefe na wannan mai jigirwa,
shin zaka yi shirku zaka hana su ba kana su ai duk kowa zai bai duk za ku halaka duk za halaka to kaga isa dole wajibi ne akan wa cikin musulunci dole akwai mai al'amru ma'ruf wa nahy anil munkar babban abu ne a addinin musulunci babban abu ne wannan abu dole sai an samu soyayya tsakanin mu da nasiha tsakanin juna kaga ce ai wani ya ga mai gaskiya zai sane ni ai wani zai ce ka ga mai gaskiya ko da ya sane ka zai ce na ga mai gaskiya malam ai ka raba kawunan mu sai me manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yazo wurin Qurayshawa shin ba raba tsakanin da da uwa ba akan tauhidi malam ai ka ko ba haka ba an yi haka kai akwai daga cikin sabon sallallahu wanda da hannunsa ya kashe ubansa a filin yaki saboda arni ne mushriki ne ki shiga addinin Allah subhanahu wataala min al-mu'minin rijalun sadaqu mahadullah suna da gaskiya as-sidq sun gaskiya da Allah subhanahu wataala cikin dukkan al'amuransu ba sa munafinci su lokaci akwai munafikai su Abdullah bin Ubay bin Salul da su ce idza jaka munafiquna qalu nashhadu innaka rasulullah Allah ce wallahu ya rabbika rasulullah wa shahadu innal munafiqina lakadibun suna cewa su imani saboda me saboda kada kashe su ittakhadhu ibadahum junna dama bin garkuwa gare su saddu an sabilillah sai su kawo daga hanya ta Allah subhanahu wataala sai samu gaskiya ta hanya Allah subhanahu wataala mutum gaskiya ka ce kaza da kake yi ba daidai bane ka rubu da wannan aiki kuma zo Allah da sabon sa ya ga abin da yake ba daidai ba baya shiru wannan shine addini akwai masu cewa wallahi kun fa raddi kullun ku ce wani ba daidai bane wani ba daidai bane to ka sani ba da cewa farkon kirwa ta tauhidi la ilaha ya fara da raddi ya fara la ilaha babu abin bautawa da raddi ya fara ko da raddi ba da raddi ya fara la ilaha sannan inna laka yi mai isbati hatta kalma ta musulunci da raddi ya fara da bayyana gaskiya ya fara da hani akan mai mummuna ya fara sannan ya tabbatar da mai abin da yake daidai kisa wannan shi addinin musulunci ya gina akan al'amru bil ma'ruf wan nahy anil munkar amma kawai idan babu wannan tushe addini zai lalace kowa sai ya bade ga dama kowa sai ce ya mafarki ya kawo wani abu addini sai ya kyale shi addini tafiya haka ba za a yi shiru ba mai dalili sai idan ka yi shiru mutane za su karbi cewa daga hanya ta Allah subhanahu wataala ya Yahya khudh al-kitaba bi quwwa kai riko da wannan addini da karfi kai riko da shi abdu alaiha bin nawajid shi take so daga fastamsak billadhi uhiya ilay innaka ala siratin mustaqim kai riko da abinda yanzu daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam so da kai kana kan hanya mai shari'a hanya ta Allah subhanahu wataala kada ka rage wani hanya sabanin hanya ta Allah subhanahu wataala bisa wajibi akan mu yi aiki da mun kasan ilimi mu kira mutane zuwa ga wannan ilimi mu yi nasiha zuwa ga juna kul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira idan ka san gaskiya ka nuna ma dan uwanka kada kai shiru ka ce kowa ya halaka alaikum anfusakum kowa ya halaka ni ban damu da wani ba zan zuwa zaki na ba daidai bane yanzu misali ana da ba daidai a wannan unguwa ba idan kai shiru lalla ka ba zai shigo gidanka ƴaƴanka su fara shaye-shaye to tunda kake hanawa ko ya daga su fara shaye-shaye sai bi kowane gida sai gambata me ake yi hanawa ake yi a cikin hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ra'a minkum munkara falghayru bi yadihi fa in lam yastati' fa bi lisani wa lam yastati' fa bi qalbi wa dhalika adhafu al-iman har aduna muna daraja yadda ake yi shi idan ga munkari abin da ke ba daidai ba idan kana da iko kai shugaba ne a unguwa ka to ka hana da mai da iko da kake da shi da idan kai shugaba ne ka hana da mai da power da kake da shi da izza da kake da shi ka hana idan ba ka iya idan ka ba shugaba ne me zaka yi fa bi lisan kai nasiha kace mara nan kana aka ta kaza haramu ne ka bari kaza kaza ba daidai bane idan ba ka iya sai kai me sai ka ki abin da bai da zuciya wanda kushe mafi rauni daga cikin wato daraja na imani yasa wajibi ne a bayyana mutane gaskiya wajibi ne da al'amru bil ma'ruf wan nahyi anil munkar yasa wajibi ne akan mu yasa lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tare da sahabbansa yana tura su zuwa ga musulunci inda ya tura Mu'adh bin Jabal zuwa ga Yaman da Abu Musa al-Ash'ari haka kuma ya tura Ali bin Abi Talib lokacin da tambaya yake ce musu
la u'tiyanna ar-raya ila rajulin yuhibbu Allah wa rasuluhu, yace gobe Allah ya kai mu zan dauki wannan tuta ba wani mutum a cikin ku sahabbai wanda ke yana son Allah da manzon Allah. Sahabbai suka tada ku waye wannan mutum? Allah zai tambaye ce ina Ali ibn Abi Talib. Aka ce yana fama da ciwon ido, Allah ce a kawo shi. Aka ce wani shi manzo Allah masa addu'a idon sai warke. Manzo Allah ba shi wannan tuta yace in fi ala rislik, ka tafi zuwa ga wurin da mutane ka musu da'awa. Kashin hadisi yana ce musu me yana ce ma Ali la an yahdi Allah bika rajulan wahida khairul laka min humurun ni'am. Allah ya shirya mutum daya ta hanyanka ta sanadiyanka yafi a baka rakun ma jajaye. Ka duba girman wannan. Allah ya shirya mai mutum daya ta sanadiyanka ta hanyanka. Sai kaga ce ina da'awa ba ji mutane sun sane ni ba sa ji ba sa zuwa karatu, a ka dage ka ci gaba da haka. Ko da mutane 5 ne idan suka samu shari'a a hannunka to kai ka dace. Ko da mutum dai ne ya samu shari'a ta hannunka ta sanadiyanka to abshir, kai murmushi ka ji dadi, saboda wannan tafi maka khairun min khumurin ni'am. Haka manzo Allah faɗa wa Ali bin Abi Talib, sai idan ka san gaskiya kada ka shura kan gaskiya, ka faɗa mutane gaskiya. Haka hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a ila huda kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'ahu la yakunu dhalika min ujurihim shay'a. Dukkan wanda ya kira zuwa ga shari'a kuma shi shiri za baka ladan wanda ya shiru, haka shi ma ya shiri wanda shi za ringa baka lada, zai ringa komawa zuwa gare ka. Yau karatu da muke yi da wasu da muke duka yana kuma zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, shine asali, shine tushe shekata da mu wannan addini. Sai daga ka san gaskiya babu Allah, ka kira mutane zuwa ga wannan gaskiya, kada ka yi shiru ka kira mutane zuwa ga wannan hanya, saboda wannan shine hanya ta shari'a, wannan shine hanya ta samun aljanna. Karshen wasu da zamu rufe da shi shine hakuri, da ya kwata mutu hakuri da juna, mutum hakuri da juna, hakuri akan addini Allah subhanahu wataala, hakuri a wurin tabbatar da tauhidi, hakuri akan sallah, hakuri a wurin ma Allah biyayya, dole sai da hakuri. Zaka iya ga wani wurin sana'anka kana ga wannan fa zan iya yaudare shi fa, wannan zan yace mai ai dinari ko zan yace mai 50 dinar, ko kuma abin misali 10 ne, dinar 10 ne, wasu ka ce mai 50, wasu ka tuna da Allah subhanahu wa ta'ala, sai ka ga sace lamarinka. Wannan shi ake so da garin mu, shine mai asabar, mai hakuri akan wannan. Kai hakuri wurin sana'arka, kai hakuri akan abinda Allah ya kasama maka, abinda Allah ya kaddara maka, kai hakuri akan wannan. So duk abinda Allah ya kaddara maka sai ka samu kafin kuma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A rubuce yake dama. To me sai aka wanda kanka malam. Wani sai ga har sai ya kashe dan uwansa saboda abin duniya. Ka sani cewa abinda Allah ya rubuta maka baya kumce maka, lan yukhti'ak, ba zai wuce ba, dole sai ka san wannan abu. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'u ala an yanfa'uka bi shay'in lam yanfa'uka illa bi shay'in katabahu Allahu lak. Sai dole abinda Allah ya rubuta maka kai hakuri akan wannan, kai hakuri akan bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, kai hakuri akan wannan, kai hakuri wurin kira zuwa ga hanya ta Allah subhanahu wa ta'ala. Yasa hakuri ya kamata muna hakuri a cikin dukkan sha'anin mu. Hakuri hatta wurin neman ilimi dole sai da hakuri. Lokaci zaga malami zai yi fada hakuri zance baka zance, kai hakuri, sai me kai hakuri, dole sai kai hakuri neman ilimi kafin ka san wannan ilimi, dole sai da hakuri. Haka kuma sai kai hakuri mai aiki da ilimi. Wani zai zuwa cimka dala zo mu tafi wurin wannan mai duba wani sihiri wanda kaza mu tafi mu je, sai ka ce a ba zan yi ba. Kai hakuri akan abin da Allah ya kasama maka, kai hakuri akan bautawa Allah subhanahu wa ta'ala, isbir. Manzannin Allah subhanahu wa ta'ala an cutar da su a wannan hanya ta kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. So dole duk wanda zai kira zuwa ga hanya san cutar da kai. Amma Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusul. Kai hakuri kamar yadda wayancin su kai hakuri, wannan ulul azmi min ar-rusul daga cikin annabawa. Kai hakuri, dole sai ka hakuri. Wanda kan gaba da rayuwa ma duka gaba da rayuwa ba sai da hakuri malam, sai da hakuri. Ka gode wa Allah kana mu'mini, kana mai imani. Zaka bature ba shi dukiya amma haka sai sai kashi kanshi ya rataye kanshi, ko ba haka ba ku shi labarin suna rataye kansu. Me dalili? Rashin imani, bai imani da kaddara ba. Amma kai sai ga kai ai wani fa gashi da kudi fa gashi da gidaje, amma sai kashe kanshi.
a haka kafin shi jin daɗin rayuwa nisa so da kana da imani sai sa imani wani abu ne daban wanda idan mutum baka da shi kana da kunci da rayuwa wallahi babu abin da kai imani idan kana da imani sai ga rayuwarka sauki ne ko da yaushe kasancewa duk abin da sai ka daga waye daga Allah ma asalu musibatin illa bi idnillah babu abin da sai ka faci daga Allah subhanahu wa ta'ala Allah ya rubuta komai inna anzalna fi lailatin mubaraka komai sai ce alhamdulillah komai Allah ya riga ka sama mana baki da wannan shine addini ya kwata mu yi hakuri akan wannan addini mu yi hakuri akan biyayya zuwa ga Allah subhanahu wataala hakuri wurin kira zuwa ga hanya ta Allah subhanahu wataala haka annabawa suka yi hakuri haka muhajirai suka yi hakuri sun bar kasansu sun bar makka zuwa ga Madina saboda addinin su kuma da addinin su haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka ringa yi sai kwata mu yi hakuri akan wannan addini ya kamata mu dinga hakuri akan wannan addini yanda Allah ke fara cewa wanda suke hakuri babu wanda ya san adadin ladan da za su samu inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab babu wanda ya san adadin ladan da za ba mai hakuri akan addini yasa mu yi hakuri akan addini mu yi hakuri a wurin bauta zuwa ga Allah subhanahu wataala muka yi hakuri haka za mu samu aljanna wanda su sama ya hakuri sai shekara 13 yana kira mutane zuwa ga tauhidi yana cewa sai ke bauta zuwa ga Allah subhanahu wataala shekari amma haka ba jin sako musa Allah subhanahu wataala kai hatta lokacin da aka fara bai wahayi lokacin da cewa tansa Khadija so ta bi wurin Warqatu bin Nawfal yace ai wannan sako da ka zo da shi za fitar da kai daga kasanka yace za fitar da ni ce za fitar da kai saboda wannan sako da ka zo da shi dole mutane ba su son wannan sako za su ne ka ba su wannan sako da tauhidi dan kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala shi gare amma dole su kame sai kai hakuri fasbir inda wa'dallahi haqq kai hakuri saboda alkawali Allah shine mai gaskiya saboda Allah ya alkawali da Allah ya mana cewa in kai mutu akan mubidi in kai mutu kana muwahhidi wanda bai hada Allah da wani ba ka san wajen wanda alkawali daga Allah ne kuma Allah ya alkawali baya mai baya sawa inda Allah la yukhliful mi'ad Allah baya saba alkawali idan alkawali Allah baya sabawa to bisa zaka ringa bakin ciki dan uwa kai hakuri kwanaki nawa ne kwanaki in ka danne wani zai ce har yau ana nan a ce wani tashi kiyama har yau ba yi tashi an kiyama ba wani sai ce kai tashi kiyama babu tashi alkiyama subhanallah wala na zama ji da kunne na musulmi yana fadi wannan zance wallahi malam yana cewa kai azaban kai ba gaskiya bane ba azaban kai bane wannan shi musulmi wannan ba musulmi bane shi da kanta ayan qur'ani za'amal ladina kafaru allan yub'athu Allah ce bai qul bala wa rabbi latub'athunna thumma latunabbu'una bima 'amiltum wa dhalika 'ala Allah yasir Allah ce masu riyo cewa ba za ta fara mutane bayan su mutu ba Allah ce wallahi za mu tada su azab al-adna dun al-azab al-akbar kai ga kisa ta fir'auna Allah na mai azaba yace aha bai aya wa yawm al-qiyamah yadkhulu ala fir'auna ashad al-azab kuma haka ba fir'auna amma azaba guda uku zai sha na farko na duniya na ruwan na ambaliya na biyu shine me a kabari annaru yu'raduna 'alayha wuduwan washiya akwai azaba ta kabari wannan aya tana cewa akwai azaba na me na kabari za riga bai azaba dare da rana annaru yu'raduna 'alayha wuduwan washiya wa yawm al-qiyamah dunya shidda al-azab tashal kai ko za mai azaba mai sanani fir'auna azaba shi guda uku sabutu kai hakuri akan addinin Allah subhanahu wa ta'ala kai hakuri a cikin rayuwa ka kasance mu'mini wala tamutunna illa wa antum muslimun wannan shine gaya aka ce musulunci ba shine suna ba kawai zaka ga wani sunan shi Muhammad Abdurrazzaq ma baya sallah wani musulmi ne a passport kawai a passport kawai an rubuta musulmi ne a passport kawai shikenan amma sallan baya yi yana hada Allah da wani bai san tauhidi ba yana sujada ga wani kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala yana aika ga wani zai fadi zai yi tutubi zai fadi sai kira su wani kuma bayan Allah subhanahu wa ta'ala wani ba musulmi bane kawai a jawaz kawai aka rubuta cewa musulmi ne kawai musulmi shikenan amma musulmi bane na kware so da musulunci tana da rukunai na wuce ne tabbatar da tauhidi
sai ka ga Allah subhanahu wataala shi kare sai ka tabbata hakuri akan wani addini Allah subhanahu wataala fara mana cikin sura jami'a sura guda daya ya fara duk wannan sai da na fara guda hudu duka ta zo cikin wannan sura ta suratul asr Allah ke cewa wal asr Allah ke rantsuwa da lokaci Allah kuma yana da bayar da dukkan abin da ya ga dama amma mutum ba ma rantsuwa face sai da wa Allah subhanahu wataala shi kare man kana halifan falyahlib billahi nism dole ke so da sai da wa Allah subhanahu shi kare kaga ce na rasa da kabarin mahaifina wannan shirka ce ba abadi ka rasa da wa Allah ce wal asr Allah ya da rasa duka abin da ga dama sai ga wacin Qur'ani Allah ya rasa da abubuwa da dama wal asr wal layl wash shams ga su da dama watir wa zaitin ga su da dama Allah ce wal asr Allah ke rasa da lokaci Allah ke cewa mai innal insana lafi khusr ce dukkan mutane suna cikin khasara dukkanmu mace khasara ai khasara amma sai Allah ya kiyaye zuwa ce su ba su cikin khasara yace illa alladhina adat istithna illa alladhina amanu face da suke imani ku ba ta sama face sai mutum ya mai yayi ilimi sai kana da ilimi kaga kai imani da Allah subhanahu wa ta'ala baka da ilimi kai mutum zai imani da Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da ilimi dole illa alladhina amanu wa amilu salihat aiki ne akwai kaga al'amal ya zo aiki na kwarai me yi ma'ana aiki na kwarai shine kai aiki yanda manzo Allah me ya nuna na gani tafi mai kyau ce wannan masallaci na Imam Al-Albani sifatu salat ad-dabi wala kina mana yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su da ke sadaka take yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke sallah sallu kama ra'aytumuni usalli khudhu anni anasikum kuma zaka kai yanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam idan manzo sallallahu alaihi wasallam ya kanta da sahabbansa hatta salati da su mai salati yace su ce me Allahumma salli ala Muhammad azwa karshe wala ala Muhammad sati Ibrahim haka manzo Allah ya kanta da su kai wani ba yahudi ya zo wurin sahabban manzo Allah yana ce musu wai ku addini ko ne addini ne kuma an nuna muku hatta al-qira'a hatta yanda ake shiga bayi duka nuna muku addinin ku haka ne ko ba haka bane nuna mana cewa ga shiga bayi da ya ga fada ga addu'a da aka fada da aka fita kuma ga nan aka fada addini babu abin da aka bari a addini ma faratna fil kitabi in shay babu abin da aka bari sai da aka nuna mana zadin musulunci ya cika babu ba neman kare a cikin koma lokacin ba neman karin komi kawai ce maka na mafarki kaza da kaza a'a babu wannan ba addini bane isa addini ya cika Allah ce ilal ladina amanu wa amilu salih wa tawasaw bil haqq kaga al'amru bil ma'ruf ko suka yi juna wasanci da gaskiya kan cewa wannan ya ga tabbata ba daidai ba kan cewa wannan ba daidai bane kasa shi wa tawasaw bil haqq kuma suka mutu da mai yin hakuri su samu san cewa hakuri yana da muhimmanci hakuri kuma aka su gida uku hakuri akan biyayya ga Allah subhanahu wataala hakuri wurin bari mai sabo na Allah subhanahu wataala haka kuma hakuri akan abin da Allah ya kaddara maka dole sai mutum sai hakuri akan wannan abubuwa guda uku dole zaga lokaci kasala an kira sallah malam kai hakuri ka tashi ka je kai sallah wani zai iya cewa malam kuma ana ce mai kiyama zai zo yaushe kiyama zai zo ana cewa ya tarwata sa'at wa shakha al-qamar to yaushe irin mun ta tabbata hadisi mu zalla kai ya zama cikin alqur'ani ana cewa mu sani cewa wannan duniya wuri Allah kuma shine mai alfa sanati mimma ta'uddu shine kirga kamar nawa shekara nawa dubu ko alf kwana dai aure Allah kamar dubu da anan duniya yanzu kwana nawa kenan kai a duniya mala kwana nawa kai kenan kwana juma kai kenan to sai ba ka so sauri sai sallah ce mana iqtabat as-saat wa shaqa al-qamar lokaci kusa ne kaga cewa ya ne yoshi za ta tashi al-qiyama muna 20 kaza so kwana dai a wurin Allah kamar 1000 years ne fa mala zai ba abu ne mai sauki ba sai kai hakuri lokaci ɗan kadan ne jin dadi na duniya sai idan ka samu to aljanna za ta tambaye shi shin ka taba jin wahala a duniya ce Allah ba wata wahala da ta taba ji a duniya wanda shi ma ji ina kuma shi ma ya more duniya ya ji dadi kawai wuta kawai haka dibbi kawai za san haka kawai za ya fito da shi ka taba jin dadi da cewa wallahi Allah ban taba jin dadi a duniya ba zan san cewa jin dadi na gaske
shi mutum kai kokari kai hakuri ka bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala yanda Allah mai ya shar'anta wannan shirin da duniya wannan shi ne dadi jin dadin duniya yana cikin tauhidi duk wanda ya tabbatar da ibada zuwa ga Allah shi kare wannan shi ne jin dadin duniya baki da man kana akhiru kama la ilaha illallah dakhala janna dukkan wanda ya mutu ya tabbatar da ibada zuwa ga Allah ya tabbatar da tauhidi ya saki Allah subhanahu wa ta'ala shi kare cikin ibada to wannan aljanna babu wani shakka aljanna za shi amma kuma wanda ya mutu yana shirka Allah ya ce fa qad harama Allahu alaihi aljanna kuma wahu an-nar wa ma la min ansar da sabu kiyaye wannan shi da siha dan gajere da nake so wannan dare mu yara tsakanin mu da ƴan uwan mu Allah muke roƙo ya sa mu ji mu yi aiki da shi insha Allah za mu je musamman kuma da Ismail da abin fadi kuma da Suleiman wanda yake da abin fadi zai iya fada kafin mu rufe wannan karatu na zai ce malam da kaza da takare ce da zai ce kaza da to mara Ismail wanda yake da tambaya dan abin fada dana taliki malam sa muna wanda suke da tambaya sai su أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وإمام المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا مسلمين مساء البركة بمكتب ونوري مكسر عليه كما نمو باقوم yanzu ya kawo mana ziyara kuma tare da faɗakarwa da jan hankali da kuma nuna mana hanyar da za a yi gudu tare a tsira tare shiga aljanna tare Allah ya nuna mana wannan rana yawma la yanfa'u malun wala banuna illa man atallaha bi qalbin salim Allah ya ba mu ikon dace a kan wannan Amin. mun gode mana Allah ya saka da alheri Amin. Amin. malam ya taɓo ɓangarorin da yawa yadda za a neman ilimi ya zama wajibi ka nemi ilimi ka san Allah wane ne shi sannan ka zo ka bautar sama ba a zo a fara bauta ma Allah ba tare da an san shi wane ne ba har ya kawo mana misalai da hadisai da kuma maganganu na malamai so ba wannan abin zan yi magana akan shi ba malam da ya taɓo ɓangarori da yawa to abin da zan iya hakaitowa a cikin ta'alikin shi da bayanan shi da kuma ni dan abin da nake hanguwa daban wanda zai iya ƙarin bayani akan shi ana maganar a yi nemi ilimi sannan a bauta ma Allah to sannan bautan nan na Allah subhanahu wa ta'ala ya za mu yi shi sannan kuma mun san dalilin da yasa aka Allah ya halicce mu ba dalilin mu zo kaɗai mu yi ta neman abinci mu ci bane shi kaɗai ne dalilin da Allah ya halicce mu a'a Allah ya halicce mu ne bisa ga in muka yi bauta shi neman abincin wani abu ne wanda zai amfani ne don in rayu in ji ƙarfin bauta ma Allah subhanahu wataala ba a kan musasbabbin wannan bane aka sa aka halicce to sannan kuma bautan nan ya ana yin cewa ana sallah ya ake cewa akwai sallah akwai tsaye da sallah shin cikin bin nan wanne ne muke yi wanne ne Allah yake so a yi tsaye da sallah ko a yi sallah hamun shay'in shine a tsaye da sallah saboda duk inda ka ji Allah yake sai ka ji ya ce a tsaye da sallah bai ce a yi sallah wa aqimus salat duk zaka gane su haka ne a tsaye da sallah a tsaye da sallah sannan idan muka yi ibadan nan ita ce za ta zama muna dalilin samun rahama a gobe kiyama ana kiyama na har yanzu mu dukkanmu da muke nan babu wanda ya tafi can ya gano menene sunan muke shi wayanda suka tafi sun tahi su suka san miya akwai a can saboda su sun ga abin da akwai a can mu da babu ta yi ba mu muke da saura sai dai muna karantawa na amma har yanzu zukatanmu suna da rauni mu gane girman menene ake nufi da kiyama to wace ce kiyama ne shin me zaka shi mata da shi wanda zai sama maka samun hutu da rahama a can wannan sallar tana da ɗaya daga cikin abu mafi girma mafi farko da za ka iya ka tsaida ta yiwu idan ka tafi da ita ka samu hutu a gobe kiyama Allah da kanshi a cikin suratul hashar ya kira mu gabaki ɗaya ya ce masu imani ya ayyuhal ladina amanu me ake cewa ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wal tanzuru nafsun ma qaddamat li ghadin wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun
ya ayyuhal ladhina amanu ya ku wanda kuka yi imani da Allah subhanahu wataala sai yake ce mana ittaqullaha wal tanzuru nafsun mu ji tsoron Allah subhanahu wataala sannan in naji tsoron Allah subhanahu wataala in yi ma kaina ni da kaina in tsaya in duba mu tsaya mu duba menene muka gabatar mu kanmu da shi a gobe idan Allah subhanahu wataala ya ce gobe ba yana nufin gobe asabar ba ina nufin gobe asabar ba ni zan iya ce maka gobe ina nufin gobe asabar amma Allah ya ce gobe ba yana nufin gobe asabar ba gobe kiyama menene ne gabatar mu kaina ni ne tanadan mai wannan gobe kiyama sannan ni ka tanadan mu kanka menene kai mu kanka guzuri a wannan lokaci akwai wani guzuri na nayi sallan nan da aka ce mu yi shin mun tsaya mun daidaita akan nan mun tsaya mun yi ta yadda ake ce mu yi wannan shine bayani a cikin mun nan wallahi muna yin sallah ne a ganin idon wasu mutane ko musu ba mu yi da yawan mu in mun ka bar nan muka ce wurin aiki wallahi salolin wallahi ga baki dai sun sha babu kuma sallar da za a zo ka ce ta wuce ka ce an yahe maka ita babu ta tana na a matsayinka na bashi a wuyanka sai ka biya kuma in ka biya in Allah ya ga dama ya amsa in bai ga dama ba kuma bai amsawa saboda ba lokacin da ka yi ta ba lokacin aka ce kai sai da kai ne ka zaba ma kanka Allah yana da lokaci a lokacin da yake so a yi mai a wannan lokacin za a yi ba da zaki ka ce sai ka ga dama a lokacin da kake so idan an yi kiran sallah ka ji lokacin sallah ka tsaya ka yi sallah ka kare kuce amma da yawan mu muna tafiya mu bar nan ko mu tafi sai nan ma da yawa akwai su nan su ana sallah suna zanne ba na kiran suna amma zan faɗa duk wanda ke da wannan halin ya san kai shi a in kan mutu a wannan lokacin wata amsa zaka ba Allah subhanahu wataala Allah subhanahu wataala a cikin suratul Luqman a ƙarshen aya yake cewa ya ayyuhan nasu menene ku taimaka min malamai ya ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi ya ayyuhan nasu allazi yi hakuri ku taimaka min ku taimaka min ayan nan wakhshaw yawman la yajzi walidun an walidihi wa la mawludun huwa jazan an walidihi shay'a walidihi shay'an inna allaha wattaqullaha ba haka ayan yake ba kullu ayan ne wannan to na nemo a bita da kaina to wannan lokaci da Allah subhanahu wataala ya magana akan wannan lokacin me ake cewa a ƙarshen ayan da Allah yake cewa inna allaha indahu ilmu sa'a a can wannan me ake cewa ba ta da nafsu بماذا تكسب غدا وما تدري نفس الساعة ويعلم وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير محل الشاهد وانا آية نكي سوبا وتم داما إلا صنت تيما كامل يزور وانا آية الله كي تشوى إن الله عنده علم الساعة الله نيشي كده يسان إلمي نساعة نرانا نتاشي القيامة باب وندي إسي يشي مكا يسان ranar da za a tashin kiyama bal cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya muna bayani da isharat alamomin da za su samu gane ta zo ta kusanto mu a kuma ranar juma'a da aka faɗa ba a faɗa muna daidai lokaci kaza ba an dai ce muna ranar juma'a ya faɗa muna da yamma da sahe da rana da wani lokaci wallahu a'lam Allah shi ba kan shi wannan sani sai yake cewa inna Allah indahu ilmu sa'a Allah shi kadai ba kan shi sani wa ilmu muslimin kiyama wa ya'lamu ma fil arham Allah kuma wai nazzilul gaisa Allah shine ke saukar da ruwa daga sama ba wanda isa ya ce yana da ikon da zai sauko da ruwa daga sama wa ya'lamu ma fil arham Allah kuma shi kadai ne dake ilimin sanin cewa menene ke ma'aifa ta kumsa yake cikin ma'aifa ana iya samu a ce maka likita ya diba ya reka ya ce maka ai namiji ne ko mace bayan Allah ya riga ya kammala suran tashi zai zo ya leka ya ga maka ce maka a namiji ne a ciki ko yan biyu a ciki a kwaya ɗaya ne mace ce kaza ne amma bai isa ya gaya maka a lokacin da yake dugon maniyi ba wani halittar da Allah zai yi bai isa ya gaya maka ba bayan ma ya halicce shi ya gano wane ne shi aikin da zai yi ba zai iya gaya maka ba shin shi likita ne shin dan kwadigo ne shin wane ne soja ne wane ne duk bai isa ya gaya maka wannan ba amma zai gaya maka wannan ne sai Allah yake cewa wa ma tadari nafsun ma za ta kasibu muhammad shahid abin da ke son dan Allah nan
in akwai wanda ya san abin da zai yi nan da minti biyar da Allah ya daga mace gani da Allah dan gwada da Allah dan lalle ka min gani kai dan diba min can ga wani san ya gudu ko yawa kai ka ma sani ko to madalla to da Allah a ga mu waye ya san wanda zai yi bayan minti ɗaya yanzu zai ce wa gashi ya sa abin da zai shine Allah yake faɗa nan cewa wa ma ta dare nafsun ma za ta kasu gaba babu wata rai da ta isa ta faɗi cewa za ta yi wani abu gobe wa ma ta dare nafsun bi ayi ardin ta mutu babu kuma wanda ya san a ina zai mutu in akwai wanda ya san inda zai mutu ya daga mu ya ce gani akwai to me yasa muke wasa da abin da ba na wasa ba muna wasa da lokaci muna wasa da kuma abin da yasa Allah ya saye muka zo duniya akan shi me yasa muke wannan wasa ibadat muna yin wasa da ita lokacin mu muna yin wasa da su duka abin da Allah yake bukata mu kusance shi don mu samu rahama ta duniya da ta lahira dukkan su muna wasa akan su shin yaushe zaka samu riba shin yaushe zaka amfana shin yaushe kake ganin zaka je wurin Allah ka ji kana jin dadin cewa ka zo wurin wanda ya halice ka kana murnan cewa zaka samu tsira ta yaushe a cikin wannan wasa ya kamata mu maka mu karatun tanasu da Allah ya ce ita rabbakum yake cewa ku ji kula cewa ku ji tsoron Allah ku diba makan ku ku gabatar makan ku na gobe da kuma baka san me zaka yi gobe ba da baka san kuma yaushe zaka mutu ba sai Allah ya ce inna Allaha alimun khabirun Allah shine mai ilimi Allah shine da ya sanin dukkan abin da zai yi wakana khabirun mai bada labari ne Allah kuma zai bamu labarin dukkan abin da muka yi a wani wuri kan mu ga dukkan abin da muke yi kamar muna duba cewa wai haka muna yi ne kan sagaga ba a ganiya kun ba control wallahi muna tare da yan control ba wani kaɗai nake ba kai kaɗai kake ba Allah ya turo mu kowa mala'iku me ake ce musu kiramu katibina ya'lamuna ma tafa'aluna kowa yana tare da su kowa ina tare da su abuna da dama na ina tare da su kana nan tare da su duk abin da nayi duk mucin da nayi sai su rubuce ko nayi sai su rubuce babu abin da zaka ba su rubuce shi za su zo gobe kiyama a baka littafin ka kai da kanka zaka yi maka hisabi kafa bi nafsika alayka hasiba sannan a cikin suratul kafi Allah yake cewa wudi alkitab wa taral mujrimina mushfiqina mimma fi fa yaqul ya laita lana ma li hadha alkitab sai Allah yake cewa la yubadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha kajifa da abinda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan shi za a zo a aji mana wani littafi da za mu zo ka ɗauka ka gani wani littafin me yake maka hukunci akan shi mu da kanmu samu cewa la yugadiru sagiratan wala kabira ke wannan littafin wani iri ne ashe shi bai barin ko ni kankanta abu bai barin shi balik baba ko mun dan kankanta shi duk abin da ke ko ni karamce shi wannan littafin akwai shi duk abin da nayi musa wannan tunani a cikin musa shi a cikin kwallo na ce minti 5 zuwa 10 ya isa ya ake cewa ba ni ne malami ba ga malamin da ni ne bayani kuma kun ga dai kun san cewa ni ba malami ne ba kuna gani ina so in karanta aya ta kiya ko to da Allah ina nemi yake cewa Allah ya sa mu zaman to masu neman ilimi kamar yadda malami mun shan hankali san ba dan komai ba rayuwa ba ta giruwa babu ilimi ba abota ma Allah subhanahu wataala babu ilimi ba a samu ribar rayuwa duniya da lahira babu ilimi babu wani abun da ke da daukaka da alkhairi irin ilimi a cikin wasa ce muke wallahi babu abun da zaka rikewa ka ji dadin rayuwa duniya da lahira irin ilimi shine ke da nasara ko ina ka tafi in dai kana da ilimi duk inda ka shiga sai an dama da kai amma babu inda jahili zai shiga ya shigo to ana haraka abin da ya ce gashi kai ma me za yi a ce to karanta rubuta sai shi kuri da ido to ya za yi dole ka samu dan kallo rishin ilimin mu ya kamu nan duk ana yin abubuwa da yawa wanda ana samu riba inda muna da ilimin da ya kamata duk ba mu zo muna ta wannan in kai na abika da gudu in kai ce a taruka ana kwantar da kawai da ka san dan kwallo wanga shi shura wanga shi tarunan lahiya ne mu tsaya mu ilimi mu kuma in mu ba mu tsaya ba malai ya karanta mu da wata aya da ke cewa ku anfusakum wa ahlikum an-nar wa qudaha an-nas wal hijara alaiha malaikatun gilazun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa hum yaf'aluna ma yu'marun wa yaf'aluna ma yu'marun wannan ayar mu da muke yanzu dukkan mu nan akwai da yawa suna da ƴaƴa wallahi mu tsaya mu ƴaƴan nan tarbiyya kuma mu ilmantar da su samu ilimin da ya kamata saboda hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyya wallahi dukkan mu makiyaya ne dukkan kowa kuma mai kiwo sai an tambaye shi akan kiwon da yake yi
ƴaƴanmu da Allah ya bamu abin kiyo ne, sai Allah ya tambaye ka akan tarbiyyar su, akan ilimin su. Shin wace amsa zamu ba Allah subhanahu wataala? Ka amsa, ka tanadar da wannan amsar? Allah ya baka ƴaƴa, ka tarbiyyatar da su, ka koya musu ilimi, ka ilmantar da su, ka nuna musu yadda Allah yake, matsayin Allah da yadda za a bauta mai. An yi wace amsa zan ba Allah subhanahu wataala? أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله سكر خير. وانا سليمان kala min fara mana su kuda minti dai ne akwai abubuwa akwai yake shawo. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yanzu abin da ya saura gare mu ɗauka mu yi aiki, kuma aikin nan kamar yadda mala yake cewa sai mun ba zukatan mu haƙuri. Yanzu aksarin mu idan muka je gurin aiki muna da lokacin da za mu yi aiki da ƙarfi, za mu yi aiki, amma ga ruwan alwala sai kaga an kira sallah kawai mutum ya yi kamar bai ji saboda yana jin tsoron wa balaraben da ya ɗauke shi aiki. Shi ko ba wai don tsoron balarabe ne Allah ya halicce mu, shi wanda ya halicce ka kamanta da shi da za ka koma kai da balarabe duka gurin su za ku koma. Kuma lokacin da ka zo kana yin aiki, idan lokacin sallah ya yi baka kula ba, in wannan lokaci ma Allah isa ka ce watan tasha, in wannan lokaci ya wuce in ka zo gidan kuma za ka kula da ita. Kaga Allah ya halicce mu saboda mu bauta mu. Wa ma khalaqatul jinna wal ins illa liya'buduni. Ba dan komai ne Allah ya halice mu ba, Allah baya bukatan komai gare mu. In mun bauta mai dan kanmu, in ba mu bauta mai ba ma dan kanmu. Sannan sai an sa hankuri cikin ibada ne. Ibada tana son hankuri. Yanzu misali sai a zo sallah, kai da kai ini kana aiki, duk baka ji gajiyan aikin ba. Lokacin da aka zo ana sallah sai ka ga an jima ana sallah. An ɗauki lokaci, don me aka tsaya aka ji an bata mu lokaci. Akwai masu cewa limami kai sauri ma gajiyayye akwai gare ni, amma baka taɓa zuwa wurin aiki kace kai gajiyayye bane, saboda me ka ɗauka kuɗin da kake samu a yanzu, su tun da yake yanzu na zaka samu, kana da garantin su zaka rike su, amma ladan da zaka samu kai baka tunanin ta, saboda gani kake wannan abu ne wanda ba za ka same shi a yanzu. To kuma aksari abin da ya kamata mu tsaya mu lura da shi kenan, mu yi tunanin gobe lahiran mu ba wai duniyan ba. Duniya ka nemi dukiya ba haramun bane, wannan riban kafa ne, amma dalilin da Allah ya sa halice mu saboda mu bauta mai ne, ba dai mun zo duniya ne kawai Allah bai san saboda mu yayi mu ba, ba wai Allah bai san ko saboda mu yayi mu ba, a'a mu abin da muke tunani kawai dai mu nemi dukiya mu je alhaakumut takathur, mun zo kawai mun damu kanmu ga neman dukiya, ko wani ya samu ya kaza, wani ya samu ni ma dole sai na tara. Wannan gasa ne kuma shi arziki da kake gani abu ne wanda yake rubutacce ne daga Allah. In Allah ya rubuta ka mai arziki, da duk duniya a tare za a ce sai ka zama talaka, ba wanda ya sai ka zama talaka. Haka Allah ya riga ya rubuto ka sai ka zama mai kudi. Da kuma Allah ya kaddaro cewa kai za ka mutu talaka, duk duniya a taro a ce za a amfanin ka, ba wanda ya sai amfanin ka da wani abu sai abin da Allah ya kaddara. To kenan abin da ya kamata mu mai da hankali a kan shi, ibadan nan dole ne sai mun yi ta, kuma kamar yadda malam yake cewa ko da yaushe a cikin maganarsa yana cewa a nemi ilimi. Ibada nan dole sai da ilimi. Fa'arifuni qabla an ta'buduni fa in lam ta'rifuni fa kayfa ta'buduni. Allah ce ka sanni kafin ka bauta mu. Idan baka san ko wane ne Allah ba, wa kake bauta ma? Sai ka zo kana sallah, amma wani gilma gaban ka kafin ya kai can duk kaga abin da in ma muci yayi kana gani, saboda hankalinka ba nan, kai kawai kana sallah kurum ka kalle nan kaga wannan ba sallah bace ba, wasa ce wannan. Kuma ita sallan nan da kuka ji ai a cikin wata sura da kafirai suka ji an ce fa wailul lil musallin, sai suna ta dariya. To masu sallan da ake cewa in baka yi sallah ba za ka huta, in baka to gashi yau aya ta sauko an ce wai waɗanda suke sallan ma wata azaba ta tabbata gare su, saboda su ba su suka saurari. Kamar mutum ne yana son ya ga laifi gare ka, to duk abin da kai mai kyau ba zai kallon shi ba, laifin nan da yake kallo. To sai Allah ya ce allazina hum an salatihim sahun,
su sun ɗauka kamar gaba ɗaya an ce duk mai sallah kalmar azaba ta tabbata gare shi. Sai ka ce sai dai waɗanda suke masu sallah a cikin sallar su suna yin rabkanuwa. Me ya rabkanuwa a cikin sallah? Me ya rabkanuwa a cikin sallah? Masu yin wasa cikin sallah kamar ya? ba za su yi sai lokaci ya Wannan wuce tabbata salat ke. ba za su yi sallar kan lokaci Wanda in ya zo wurin sallah a gajiye, ka zo kana sallah kuma dama dai abun ba kamar ta dame ka bane, kana yi ne kamar ra'aytan nas, kamar yadda ka ga mutane suna kira cewa wani baya sallah. Gaskiya sallah tana da kyau mu yi sallah mai, amma dole sai mun samu ilimin sallah. Dole ne mu ba zuciya mu hakuri mu nemi ilimi. Dole ne mu ba, yanzu misali aiki ne kake yi sai ka ji ana cewa wanda ya iya aiki kaza. Wanda ya iya aiki kaza, shin kai da ka iya aiki kaza zuwa ɗaya ne za ka yi kawai ka yi yadda ka ga dama a baka kuɗi, ko yadda ake son ne za ka yi? Dole ne sai ka yi yadda ake so, ba wai yadda kai ka iya ba. Dole sai yadda mai abu yake so haka za ka yi, ba yadda kai kake so ba. An ce ka yi yadda kai kake so, ka gani aikin kowa ba zai kyau ba. Tun yanzu addini misali, kowa ya zo ya ce zai kawo irin nashi, kowa ya zo ya ce zai kawo irin nashi, sai ya cakula baka gane wane ne na gaskiya ba. Sayyidina Uthman ne yake cewa, ko Sayyidina Ali yake cewa addini ba ra'ayi bane. Inda ra'ayi ne wajen shafan kofi da manzo Allah ce sama ake shafawa, yace inda ra'ayi ne da ƙasa ne kamata a shafa, saboda ƙasa ne yake dauko mi, shi yake taka ƙasa. Amma da yake ba ra'ayi bane sai aka ce a shafa a sama, a shafa a sama. Kenan in muka zo, lokacin da muka zo wurin ibada, mu san wane ne muke bauta ma. Ka bauta ma Allah kaman ga ka gashi, kaman kana ganin shi. Idan har baka ganin Allah, to ka sa yaƙinin cewa shi Allah yana ganin ka. Ka sa yaƙinin cewa Allah yana ganin ka. Ba wai kun san kamar misali cikin musulmi ai muratab ne. Muratabul Islam kaman suna kashi uku. Akwai musulmi, akwai mumini, akwai muhsini. Akwai wa musulmi wanda muke taron mu duka musulmi ne. Taron mu duka musulmi ne, amma akasari ayyukan mu muna yin su ne, wasu suna yin riya a cikin aikin. Zaka ga wani in shi kadai ne zai yi ibada sai ya baka tausayi, amma in ya zo cikin mutane ya iya. Zaka gani cikin mutane ya iya, amma in shi kadai ne, saboda mi ba kowa mai ganin shi. Kaga wannan musulmi ne amma mai riya. Kuma zo Allah ce ya sirru minar riya shirku, kaɗan daga cikin riya shirka ne, kamar kayan aiki saboda wani ya gani. Ranar kiyama sai a ce idza habu ila alladhina kuntum tura'unahum bi a'malikum fanzur hal tajidum indahum jazaa. A ce ma yau kiyama ta sai a ce kai da kai aiki dan wani ya gani, to wani ya gani, amma ka je ga cin ka gani har sai ya saka muku. Kuma ranan kowa nafsi yake yi. Kana ganin za a samu sakamako? To Allah ya kiyaye. In mun ka zo gurin aiki mu sa ikhlasi, mu san cewa Allah yana ganin mu. Har kai dan wane ya gani ya ce wane ya iya. A'a, kai saboda riya tana bata aiki. Riya tana lalata aiki. Manzo Allah ya ce kaɗan daga cikin riya shirka ne. Yanzu misali, in yi muku karamin misali, a ce riya karamar shirka ce ko? A ce riya karama dai shirka ce ko? To yau kai, gobe kai. Yanzu misali, in an ka ce abu sauta wurin nan, a ce kowa ya ɗauko abin da zai kawo kafin a jima muka tara. Mun tara abin da zabuta za ta kama. To haka ne yau kai lala aiki ka ashe, gobe kai haka zai taru fa. Kadi baka ga irin rahama da Allah yake muna fa. Idan kai aiki mummuna aiki, ɗayan shi ake rubuta shi ba a linka shi. Ɗayan shi ake barin shi akan matsayin shi na ɗayan. Amma idan kai mai kyau, lunkawa ma ake yi. Amma kaga duk tsananin taurin ka musamman lalata na kwayoyin. Ai asara ce wannan, ba karamin asara bane. Ba karamin asara bane. Da haka yan uwa sai mun yi hakuri wajen ibada nan, kar mu dauka muku lokaci saboda akwai yan uwa da suka zo daga wani waje. Subhanaka Allahumma ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Na'am, wanda ke mun ba da shi ne kamar iskan sallar da har yanzu. Zan zo misali bai iya sallah ba, ni bai iya sallah. Ina so in yi yadda ake yi. Yadda ake yi ban taɓa ganin yadda zan zo in ce ga shi malamin da ya zo ya karanta mai ce da na gaba bana na yi ko mamma ta yi ko kakana na yi
shine zan zuwa in doko ina sai da shi har na zo yanzu gashi na girma na kai babba kuma ina jin nauyi in ta yi wajen wani malami ko wani wanda sai in ci wani ka gaya mu da ganin kin yi ta wurin ka ka gaya mu amma za ka doka ka gaya ni a shi tun canza ban iya ba sai yanzu zan zo in ci ka gaya mu wannan abun sai to ba da sai me aka sai muka ji hali sai me ni abun ni kuma ina jin nauyi a'a yanzu misali ka koyi sana'a ko ba koyi sana'a ba a'a to a sana'a ka da cewa kai jahili ka je ka koyi shekara 3 shekara ba addini suka ce ka jahili sana'a wannan wallahi wallahi ba ta mu gane wannan abubuwa kada mutum ya ce ya ga iske iyaya kai inna wajadna aba ana ala umma wa inna ala athari muhtadun mu za mu bi hanyar su a'a sai zamu ce addini ba mulanka bane cewa kaga wani nayi kuma zaka yi a'a kai yanda addini ya nuna yanda shari'a ta nuna haka zaka yi addini amma cewa wallahi ka girmama kana jin wallahi ba na san wani ya sufa amma ya zo mun fara karatun Qur'ani da shi ga harshe fa bai iya harfin ba sa fitowa amma haka ya dage ya kai suratul naba yanzu suratul naba daga Qur'ani to yanzu menene muna mu hujja gaba Allah subhanahu wataala malamin wata makaranta sabah ta da wasu laraba ko wani balarabi dattijo ne cikin yare masu alifin ba'u daren shi take amma wallahi ya dage to kaji in suka fara daren sai ya ce kawai ku yi daren ku ni ba zan fasa ku yi daren ku kuma haka sai da ya kai wurin da lokacin da ma an bar hada shi da yaran saboda ya da niyya ya zo mai kyau da niyya ya zo mai kyau sai ya kai wurin da yanzu shi ba karanta mai ake kafin gobe shi ma a ce ya haddace ya zo da shi mu gane cewa karatu na addini ba abin kunya ciki so nawa zamu je hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mace ta zo ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ma balun nisa kaza me ga ce idan mace ta yi kaza tana gan jini yana manzo Allah ce mata me yace wannan istihada ce mata da girma su zo su ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inna Allah la yastahi min al-haq Allah baya jin kunya ba su ga mu mace fa ya bata mace musamman matan sahabbai ko suna da kunya ka duba suna ta manzo sallallahu abin da shafi mai jini al'ada to sai kai namiji kunya mai kake ji kana ce kai jahili mafi yawancin sabon manzo sallallahu alaihi Abubakar Sadiq duka su karatu lokacin da sun girmama suka karatu dan su har ce kwani bayan sun girmama Abubakar Umar Uthman haka mafi yawancin su da sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amma wani bai saba su koyi karatun addini ba da girman su fa malam suka karatu to me na mu uzurin malam me na mu uzura gaban Allah subhanahu wataala matuka kana da rayuwa har yau kana rayuwa kana shaka iska Allah subhanahu wataala har yau ba ka koma zuwa kabarin ka ba to kana da lokaci zaka iya yi ka fara cewa zaka iya yi ka gyara rayuwarka kafin mutuwa ya zo so da idan mutuwa ya zo shikenan ya kare ban ma ka kamar ka ya mutu idan kana ga mutu shikenan kiyama ka ya fara kenan yasa mu gyara wanda bai iya bai je wurin malam nazo ka kaddarin fatiha babu abin kunya a cikin malam wallahi babu abin kunya a ciki Allah muke kulatar da mu na'am ina ce ko wata wajen sallan kamar masu mahad ina wani ana sau na yan balala da ke sanyayi ya nemo kudu sai ya sallan na'am ana masu ganna ana neman kudu ya zo mutu ana sau sai balala bai gara ci nasa wani ya ci ya ti yayo aikin ne shi balala zai gaya maka haka ana wannan sai ka misali ban gane cikin ka gane kamar misali yanzu kamar aje mu hatta wurin neman aiki na'am sai balarabe ya zo gashi an kira sallah an tada sallah kuma gashi ko ba a tada sallah ba ma zama an kira sallah dai ga lokacin sallah yayi kana da tabbacin cewa ga lokacin amma ga balarabe yana jiran mai son yana kai baka maka da ni kawai sai a shiga zama ta wannan sai Allah yana cikin rishin sanin wane ne Allah matsalan kenan rishin sanin wane ne Allah shine yake kawo mana irin wannan matsala sai ka ga shi tunda Allah shi yana da hankuri amma balarabe wancan tafiya zai baka san ko Allah ya kawo ma shi baka tunanin Allah zai kawo ne fi shi abinda Allah ya kaddara ka duwa baya wuce kasam idan Allah ya ce naka ne ko da kai kasar sai ya jira ka mala akwai saboda da mamaki zaka ga wanda zai sauro jira kada kai sallah ka zo amma mota na zuwa sai kuma an doke ka kawo wuce an tafi da kai shi ne ki zo bai sallah ba har da shi na zaune bai samu aiki ba isa wannan duka da fitowa daga mai ikhlasin niyya ya muke ganin bauta ga Allah subhanahu wataala Allah ya ce mai ko irin mu ke fadawa Ibn Abbas ya gulam yace ihfazullaha yahfazuk
ka ce Allah zai kiyaye ka kiyaye dokokin Allah, ka tabbatar da tauhidi, ka yi biyayya zuwa ga ibada, abin da ke bukata zaka Allah ya ka kore wushi ya baka abin da kake so. Sai ma abu ne mai sauki, amma kawai fahimta shine rashin fahimta shi ke samu ke wahala. Amma duk wanda fahimci addini baka da wahala. Ai kudin shi kana cikin ruwa ne, kana murna, kana jin daɗi. Ki samu fahimci. Wani ba ku misali, zaka wani gashi na USA, yana America, yana kaza, gashi da kudi, gashi ga amma sai rata kansa. Ko ba haka ba shi da imani, bai san ma'anar imani da kaddara ba. A ba kai kana da imani, kana dan kadan amma kana murna, kana jin daɗi, kana cin abincin da baya iya ci. Ki samu fahimci wannan imani abu ne mai sada. Kada ka yi wasa mutum ya sa imani ka kubce maka saboda abin duniya. Mu fahimci wannan. Kada kasance ka sayar da addininka, kada ka sayar addininka so da mai duniya. Ya haka ta wannan. Samu gane kan mu aikata wannan abubuwa. Allah muka kula ta da mu. Na'am. Da gangan ne koya ban gane ba. Ina bacci. Na'am. Ya tashi yake min tashi. Lokaci bai shiga ba. Ni ban sani ba lokaci kawai yana tashi na ban duba agogo ba. Mu shi ne da ruwa a kusa. Ina sha ruwa. Ina cikin shan ruwa. Ina ji ana karsa. Daga jana ta sallan ka ci gaba ko ka bai? Ka ci gaba ko kuwa? Lokacin da sai ka sayar da sha. Wallahi ala za mu ce maka shine da Allah ya kai azuminka. Ba la tu akhidna inda sina faqana Allahu ala. Azuminka tana idan ba da kai ta ba. To shikenan. Insha Allah muna sare Allah zai karawa azuminka. Wala tabe kace ai sallah cikin ba yake cikin marisa wanda ba sallah bayan shi, wanda ba sallah bayan shi ba kafi bane amma ba sallah bayan shi. Ta aka sallah bayan wanda ke maye, wanda ke yana cikin maye inda ka sani kaka sallah bayan shi. Wannan shi ne idan mutum yake miliyar sallah da sun yi ya biwa bayan kwana biyan ka ce sai da yana shi kenan sai ya hakura. sallah kana nan kuma zai sake Waye bi? ya yi wanda ke shi inda mushriki da kai ba mishi sallah, ba mushi ba masala, amma in ka sani shine mai ka hannu kada kai sallah bayan shi. Ta ga sallah mashayin giya yana shan giya, ta za ku yi sallan to kaga da masala, gaskiya da masala. So da sallah ana so ka zabi wanda ka sai na wannan salihin bawa ne, suka zin cewa sallan ka zai shiga. A gane sama sallah bayan faji abin na, kada ka zabi fasi zama imamin ka. Kisa ba shi ba da masala, amma kai ka zabi shi zama imamin ka, gaskiya wannan wasa da addini ne gaskiya. Yana mutum wurin aiki ba ka zuwa ka zabi wanda yake ka san gashi na baye ta zai maka aiki mai kyau. Haka sallah ai kwato kai ta sallah, kai sallah ka sai wanda ya so guje sallah. Haka abin yake. Allah ne sai mu saya nan ko babu tambaya. Tambayoyi sun kare. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Muna guda sosai da ƴan uwa a nan kuwa. Muna guda sosai da hadin kai da kuka ba mu bayar Allah. Yanda Allah ya hada mu a nan ya hada mu a cikin gidan aljanna firdaus al'ala bi idnillah. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.